fashi sai di ga ribar hamunin ka da ka nuna kana san shi sai di kai an gani ka san mafi a cikin zuba begen shi soyayya ka san gilla bayyana kaunar shi sai di tace asalin tashi sai di ranar da ake ni shi shi ke gashi duk zilla soyayya ka san gilla a cikin Allah dukumu kabar da banzanka annabi kayan begenka
bakaka bakar din dauka dide mai maka shaukin kaunar ka ya zo dau harka bashin kaunar ka yayi min jar suka Allah dan manzan ka baban danga tanka wannan da nuna ka ya kure gumbautar ka manzan da bauce ka a gabanin kunin ka ya tsare dukokin ka ya kasance hasken ka a gabanin hasken ka ya sanar da sanonin ka ya gano ka da girman ka ya fade ka da ilimin ka ya sanar da halittun ka yadda za su yi bautar ka Allah dan girman sa dan girman aikin sa da yawaitin bautar sa dan kimar fadar sa dan kamshin bakin sa Allah da hakuran sa Allah da washiryar sa dan koran hancin sa dan kyawun gashin sa dan fadin fuskar sa Allah da idanun sa Allah dan goshin sa dan yatsun hannun sa dan girman kirjin sa Allah dan zoben sa dan darajar jakin sa dan kimar dokin sa Allah dan matan sa Allah dan ƴaƴan sa dan diyan ƴaƴan sa da dukan kakannin sa Allah da sahabban sa dan kurar sawun sa dan inuwar gemun sa dan darajar hular sa dan murhun matan sa Allah dan takallin sa dan darajar surar sa duk yadda duniya kabarin da manzan ka Allah dukun Allah dukun kabarin da manzan ka ya rasulullah ya habiballah ya zubari wakalan ma ruwan kulwa ina ruguwa zuba min mado nake kudai ya zubari wakalan ma karbi da yayi saki a sabu Muhammadu madawu nake kwadai bayan karin batu na zuciyar sa ta kamu ta dan suku Muhammadu madawu nake kwadai yana ta kishi cikin nima cikin girma zuciya girma ta tabbata kun kirin sai ta zubari wakana ma Muhammadu madawu nake kwadai bashira mata Allah ce ga bayi duk duka jimlatu Muhammadu madawu nake kwadai ga mai yarda da mai kyama rahmaniyar ta ba mu bi Muhammadu madawu nake kwadai kan na saman kasa shi ma kasa ya zama yawan girma da safaya hana shi shigar tayi ya zubari wakana ma bai bani misalin shugaba ba tunanin zuciya bai bani misalin shugaba ba yujin tunani duk sun kafe min babu kuma kuji duk yaudar ta mata bani misalin shugaba tunanin zuciya bai bani misalin shugaba ba bayanin Bahaushe ya nuna tabbas gaskiya ne koda na koyi idan ya ga kura ba sai murmushi wa tunanin zuciya bai bani misalin shugaba ba yakinin ba kamata ya riga dukan zatonta duk saki sakin ta ba za ya yi tasiri garau tunanin zuciya bai bani misalin shugaba ba haramun ne alal ayami albazazi samsam bai karkatewa tunanin zuciya bai bani misali
So
biyayya na bani kashi duk shekara sai na yi dishi in mata fa suka fara tashi balle in sun je Madina Allah kai mu garin Madina na shiga uku cikin kai kai jirgin nan ya zani Dubai san san bani zuwa wuri nan sai in zani garin Madina Allah kai mu garin Madina aiya foto bana tsayawa kudan uwa na barakawa Ganeshi baya bani shawa sai sai kai ni garin Madina Allah kai mu garin Madina Muhammadu kaunar ka ta zan kayan dauka ta a kullum ta dan kanta mir kogan wuri na in je Madina Allah kai mu garin Madina ya man san Allah kira ni sananin wuri ai muni in ba kai ba ka gaje ni Ya zuwa Madina Allah kai mu garin Madina Allah kai ta salati ronki wajen karbayin kamaki ba ka ce nan sabe furki Allah kai ni garin Madina Allah kai mu garin Madina ni ne dan sabe Bahashim Aminu Maldegen Mukarram Allah cewa gargata zan ta wasila ta zuwa Madina Allah kai mu garin Madina mun ka salati ga sahiban sa bayan kai ga yan gidansa sauyi na yayi ta nisa a cikin kaunar mai Madina Allah kai mu garin Madina la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Allah Allah Sayyidi Rasulullah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Sunday.